a ce gargajiya ne. Kaga inda nake kundin turin ɓace nan. Kaga wannan ka duba ka gani. Ya ce baya ji, na ce sai ya ji, na ce yau ya gamu da jikan dole na mai gargajiya ga shi nan ya zo. In kana zura min wannan kaho wallahi na ce maka yau ba cikin kace nake so a duba a gani. Abinda in ana haka ana rikici ana gardama yau gardama ta kare idan kana kiɗa ka zama dokin ko kana zama macijin ko kana kai ba ga irin ta nan ba a duba nan a kalli wallahi zan kara hankalin mayu a kasuwan nan idan kana haka duk kasuwan nan sai na tara mayun da ke kasuwan nan kaga za a yi ne ko a kasa a hura wutan a hura wallahi ko kana rikida ka bi wannan rikida yau idan na hura wutan sai an tona ma asiri gaskiya ne ai ka duba ka gani haka ne ko ba haka bane haka ne ko ba haka bane ka gani ko na ce haka ne ko ba haka bane ka gani wallahi hoton nan idan kana wannan naman ne na maita wannan naman yau za a yi ta yace ka nama ya ba mu sarkin mayu saboda sarkin mayu ya burke shi ya bashi mamaki sai mun nama in gari kai ka ga naman da aka ce wai an ba mu sarkin mayu saboda abin da sarkin mayu yake yi a kasuwa yau ya burge an ce ya gagara na ce bai gagare ni ba aiki na bai gagare ni ba kai dawa da mutum dawan da munafukai dawan da mutunturai kaga inda nake kullum ba na ce maka yau ƙarya ta ƙare hori ta karɓo ta ni ne da kaina na zo ba ta ba wallahi ni ne da kaina na zo idan kuna nan ina nan idan kuna zuwa ina zuwa ba a yi wata abi a kasuwar nan kuma yadda ke kasuwar nan wallahi sai na bayyana shi ya fito idan kana hura min wannan kaho raina ya ɓaci billahi na ji kun zan cire ajiya ƙasa kun mai tanzanta za ka ga kungun dorewa a kasuwar nan duk da ka ce ka ɗauka za ka ga ana kungun dorewa za ka ga inda nake yi da mayu da ɗan siyasa wayan nan ba ne ba idan wallahi sai ba na nan ake nema na idan na zo a ce na tuba sai in ba na nan zo a ce an tuba wallahi idan kana hura wannan kaho yau tun mayan da ke kasuwar nan sai na kawo su kuma ja maki sun ce wai na mutu dan sun ga yara suna zo a'a idan ka goyi na goya sun iya an goye ne na iya su ma na goye sun iya shi yasa haka ake yi ko ba aka bane kunyan anan ga ta anan kana so a hura wutan ne ana so a hura wutan ne wa'yansu ma yin su fito idan kana rikida ka rikida ya ce a yi haƙuri to na yi haƙuri an wuce tashi ku duba ku gani ai ka san banza ba ka duba ka gani ai kowa ya gani ya san ba kyau ba daɗi duk wanda ya gani ya san ba kyau ba daɗi idan ba sarkin marzo wane ne ni ne da kaina na zo anan wallahi idan kana hura kamar nan nace maka ina jin wa'ansu abubuwa suna motsi a kaina an jima kaɗan zan cire kan aje ka kalli idon mai tare a idon wallahi idan muka yi idon da mai dole ya zauna faɗi a ƙasa idan na ido da mai faɗi a ƙasa ka kalli idon ku gani daga gani ka san akwai mai ta ina masu kariya da sunana yau ga ranar aiki na ga ranar da nake nuna ni ne mai cikin kwarina suna kariya da sunana sai yau wurin ya fi karfin su gidan wuya ba ta bi ka duba ka gani wallahi idan kana hura wannan ka wani ce tun mayan da ke ka duba kana gani ni ne fa na ce maka na zo kaga inda nake kundin duba ba rikina kake yi ba ko kana canjawa kana zuwa waye na ce idan na zo sai na zafi ka wallahi kaga yin mai tukunyar mayu mu gaida sarkin mayu maza zo ka kore mayu zo ka kore mana su Allahu ya ma baiwa sarkin mayu mai tukunyar mayu sanna jikan duna uban su Shamsuddini ko da yaro na koyi ya san kura Alhaji Musa Allahu ya ma baiwa kun ji sarkin
aikin mota da yara ku gada ba ba ni da wutan mai ai fita da hankalin kasuwa na fita da hankalin mai dan toro kwa da na miki ga asalin dan gado kai da musa gaje mai gado ya zo mai taburma dole ya nade bai so ba haka ne bai so ba dole ya nade bai so ba tukunyan mayo ya iso mai tukunyan mayo ya iso musa jikan duna ya iso tukunyan mayo ya iso mai yalwan shandan ne ya iso tukunyan mayo ya iso rike ya iso kaga dodon mayo ya iso kaga dodon barjan ya iso kaga dodon mayo ya iso dodon masu karya ya iso da tukunyan mayo ya iso dodon masu karya ya iso da tukunyan mayo ya iso ga dan asali nan ya iso maye dan maye ya iso jikan maye ne ya iso kaga sarkin mayo ya iso dan sarkin mayo ya iso jikan sarkin mayo ya iso dan na gada ya iso ya fi dan na koya ya iso wata kunyan mayo ya iso alhaji ni ne Yarima dan sarkin mayu ba sarkin gari ba ba sarkin daji ba dan sarki ne amma na mayu mun ci durin kwarma idan ba su fasa mai ta ba sarkin ma ce ba fasa tona musu asiri ba amma an sai a nan